cewa ba zai ce a bashi dan Allah da annabi ba, sai dai ya ce a bashi dan Allah kawai. In ka ga mutum irin wannan, ruɗa shi a kai. Wannan ba aƙida mutan garin nan ba ce. Idan ka ga mutumin ƙasar nan Bahaushe yana faɗan haka, ruɗa shi a kai daga baya. Amma da bai san haka ba, ruɗa shi a kai daga baya. Abinda addini, waɗanda suka kawo addini ƙasar nan, waɗanda suka kafa addini a ƙasar nan, sun nuna cewa duk abinda za a nema a wajen Allah, a neme shi ta hanyar manzala. Kuma in an neme shi ta hanyar manzala, Allah zai bada. A yi kamun kafa da manzala sallallahu alaihi wa sallama, abu ne tabbatacce addinin da ke ƙasar nan. Wanda duk ka ji ya ce yanzu a ƙyada annabi sallallahu alaihi wa sallama a tafi wajen Allah kawai. To daga baya aka ruɗa shi. Amma wannan ba shi ne. Mutanen da suka kawo addini ƙasar nan ba, ba sojoji ba ne. Muna da bambanci da ƙasashen gabas, waɗanda sojoji su ne suka kai musulunci, ma'ana yaƙi haka. Idan an tashi za a je a ci gari, musulunci zai je yaƙi, ba malamai ake nema ba. Waye iya yaƙi? Waye san hanyar garin? Waye san al'adar mutanen garin? Waye san sirrinsu na yaƙi da soja? Waɗannan su ake sawa a gaba, su ne komandoji. Wani a lokacin ma bai shekara da musulunta ba. Lokacin da sai na wato Abubakar yake tunanin zai fara yaƙar Rum da Kisra, sahabai abin sai musu nauyi, kai muna jin labarin mutanen nan ba, kaza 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 kaza. Hanya kuwa za a iya yaƙar su, kai suna da mulki. Musanna bin Haris Shaibani shi ne ya miƙe ya ce mu ne muke rayuwa tare da su, mun fi ku sanin su. Duk wannan girman girman banza ne. Ya ce ya Halifa Mazala, ka sa ni in jagoranci runduna ka ga yadda za mu yi da su, duk rusa su za mu. Sai na baka ya ce na sa ka komanda. Saboda mai ya san garin, ya san hanyar, ya san mutane. Sai an je an ci gari da yaƙi, to da komanda da kaftin da sauran manyan sojoji sun musulutar da mutane, sai mutum zai ce waya ake yin awala, waya ake yin wanka, waya ake azumi, to komanda ma bai iya ba. Sai ya ga wasu yiwu zuwa haifata a turo mana malamai, a turo mana malamai, shari'a tana zuwa yanzu an ce musulunci za su, da kyar a tura biyu ko uku, da an tura biyu ko uku sai ce zauna, wanda ya fi iya sai ce kai ne waziri na, zauna kusa da ni don ka zo da wata tambaya ban san ta ba. Daga nan ake yin waziri malami. Saboda haka sai ga wannan garin sun daɗe ilimin addini bai kama su ba, saboda waɗanda suka kawo su addinin ba malamai ba ne. To mu gatan da Allah ya yi mana a nan ba ya ƙau iyayenmu aka yi suka musulunta ba, musulunci ne ya malalo ta hanyar malamai suka karɓe su. Saboda haka za ka ga al'adarmu dama ilimi ce, hatta karin magana sai ka je hadisi ne ma. Ka sani ko baka sani ba, karin magana da kake yi ma hadisi. Saboda haka babu wani abu da mutanenmu suke a kansa, kuma ya haɗa kowa da kowa, da za ka ji an ce wannan jahilci ne ko ba addini ba. Masu bara an san ƙasar nan za su yi bara da sunan manzala sallallahu alaihi wasallam, da sunan wanda ya yi ma Shehu Tijjani shi da Al-Ghazi, ana yin bara da sunayensu. To amma yanzu sai aka zo ake nema a ruɗa mutane, har ma a dinga neman ce ma wato ba kama musulunta ba, yanzu ne za ka musulunta, da gangan a ruɗa ka. Saboda me a tura ka lahira da shakku, kana zaman ka lafiya ka yi da kai mumini ne musulmi ne, wani ya jefa ma shakku anya ku musulmi ne kai, ka su lale ka tafi lahira a haka baka da ba da yaƙini. To in ka ji lahira da shakku ko ai ka san ka ji da matsala. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ana yin kamun kafa da shi. Wai da yawa wani sai ce wai sadaka ibada ce, ita ko ibada dan Allah ake ba a yi dan annabi. Ai duk maganar da aka sa manzala a ciki, to kai hankali da bakinka. Ibada ce za ka ce ba sai an sa manzala a ciki ba, wa za ka kai wa ita? Kana da tun ka je lahira Allah tabaraka wataala zai karɓe ka kai kaɗai, ba sai a ce koma wajen manzala ya kawo ka ba?
يوم أن تكون كل أناس بإمام كتير ولا كتير ذاك كيف أقول لك أنا بكيت أعاني كسكولي نيو نعكسيا النبي صلى الله عليه وسلم إلى مدة الله يمسى تأكل هما أعاني مي مسا ينسى أوزاك الله شيسا شيبراي كتير فشأنه شأنه عجيب لما رم زالا لما ديني بمما ماجي kage dai hijira ba ma sadaka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yatu ila Allah wa rasulihi hijira ba ibada ba ce amma Allah ya manzo Allah ya ce wanda duk yayi hijira dan Allah kuma dan manzon Allah dan Allah dan manzon Allah ba ita ba sadaka ma hijira ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala in ita shi ce yake ni da manzo Allah ne muke ni da manzo Allah istaqul ladzi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wa tikalla Allah yace nayi wa mutun ni'ima kai ma ka mai ni'ima wanda ka'ida ta addini sai a ce Allah yayi sannan wane yayi amma aka ce Allah da wane sai ka banta da suka yi Allah yace to indai aka manzo Allah ne ni na yadda ai haka shine kanshi Allah ne yake faɗa ba yace istaqul ladzi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi ba summa an'amta alayhi ba wa an'amta alayhi ni ne mai ni'ima kai ma kai masa ne Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi wa illa an aganahumullahu wa rasuluhu ba wani abu yasa suke takurawa mu'minai ba sai dan Allah da manzansa sun musu wadata aganahumullahu wa rasuluhu Allah ne ya wadata su manzansa ma ya wadata su duk sanda aka ce Allah da manzansa a ko menene to haduwar ta yi ce duk inda aka ce a raba Allah da manzo Allah a to wa yuridu an yufarriqu bainallahi wa rusuli wa yuqulu minal ba'd wa nakulu ba'd Allah ce a ba wannan kaje karshe zaka Allah ce ulaka humul kafiruna haqa saboda haka ko sadaka ko menene ni dan zakan mutun da hankalinsa a gigita shi yaro ne ba za a haifa yana tafiya ya ga bandala a ƙasa ya durkusa ya ce Allah ya bani kan Hausawa ne ba aka mai wannan tarbiya ya daina bai ga ƙasar ba bai ga wanda ya da kuɗin ba bai ga wanda ya nuna mai ba duk ya share kowa ya ga da Allah yake hudda ya ce Allah ya bani ina sanin Allah da ya wuce wannan ina tauhidin da ya wuce wannan in ka tambayi yaron wa ya koya wannan shi bai samu wa ya koya wannan shi zai ce Allah ya bani amma garin da ake wannan a zo a girgiza ka a ce kai mushriki ne wai har yanzu wani kake bautawa waye shi yana ina ma ai yanzu da yanzu yara da zaka ce mutum yayin shirka bai san ya ake da zai yadda ma ya ce bari mai shirka bai san ya ake ba saboda jininsa da tsokarsa an markada tare da tauhidi duk inda ya shiga san Allah ne yake tafi tare da shi Allah ya bani Allah ne mun kaza Allah ne ya tabbace ni da madan Allah ya tabbuwa kullun bahushi cikin maganar sa Allah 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 amma da gangan kuma an zo an je hama an ce a shirka take tsami take wallahi an ce mutum yanzu je shirka ma shi bai san ya ake yi ba saboda Allah ne a zuciyarsa saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ma wani jawabin da zai raba ka da annabi to ya yi ma cutar da ba za ka iya warkewa amma babu yanda za a yi a ce Allah a hada da manzo Allah wani ce a nan araba ba a taba wannan ba ba a taba wannan ba Allah shi duk inda ya faɗi kansa zai ce a faɗi manzo Allah kiran sallah a iqama a tawhiya a tashahudi komai a hada Allah da manzo Allah da manzo kai ka zo ka ce a sai dai a ce Allah kawai anya dan dai ba abin da mutum baya zai gani ba amma dai mutane su kiyaye duk mutumin da zai raba kan manzo Allah ko menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi karfin ka ce bar da shi a wuri ka babu wannan wajen inda wajen kayan Allah ne a wajen ka ce manzo Allah bar da shi a wannan wajen to kai ne banda amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda suka san shi sun san matsayin sa a wajen Allah ya fi a ce masa bar da shi Abdullahi da Umar kafarsa ce ta sage
yayyaye ne yake aka ce kasa aka ce kasan abin da zai yi kama da kafa ya ce a aka ce kirawo sunan wanda ka bi kauna ka bi so sai ya ce wa muhammada sai kafa ta miƙe a buɗa ka ba shi ai a cikin wannan buɗan har da Allah ma ko kirawon da ka bi so ai akwai Allah kuma yi bada Allah sai ya ce wa muhammada sai kira sunan manzo to ai da malamai suka ce wanda ba musulmi ba ba a san shi musulmi ba ne sai da aka ji a ce la ilaha illallah ya nan aka ce ba za a yi da musulmi ba ne amma in aka ji a ce muhammadur rasulullah to wannan musulmi ne saboda duk wanda ya yarda da manzo Allah to wannan ya yarda da Allah amma an ga wanda suka yarda da Allah ba su yarda da manzo Allah amma duk wanda ya yarda muhammadur rasulullah sannan ka ce mai zancen la ilaha illallah ma yayi gaba shi ai yayi gaba saboda haka ya ayi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zalikatul ladzina kafaru zalikatum bi'atan fasbutu wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun Allah ya ce duk sanda za ku yaki in dai kun ga kafirta kowa ya tabbata inda yake ba ja da baya kuma ku dunga yawan faɗin sunan Allah ku dunga Allah akbar Allah wa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine shi'arin musulmi din suna yi a dinga kabbara a dinga kabbara amma da manzo Allah ya wafati duniya ta tare wa musulmi aka yi ridda da sahabbai suka daura da maras sai an yi musulunci tilas shi'arun su shine wa muhammada aka daina kiran sunan Allah sunan manzo Allah ake kira duk yakin ridda da aka yi a zamanin sayyidina Abubakar sunan manzo Allah ake kira ba sunan Allah wanda ya sa sun kafa wanda ya sa sun manta da Allah wanda abu ne ake so a shigo mana da shi a ruda wanda ya rude a ruda wanda ya rude dama duk wanda bai je ya daura addinin sa gindin turke ba to wannan gugu idan ta zo fa cire za ta yi shi amma in da ma dai ka daura ka daure addinin ka a cikin turke duk wata gugu ta tafi ta bakka inda kake amma da zarar ka fahimci yanzu addinin ka ba irin na babanka ba to ko a lahira ba zan ba in dai ka fahimci yanzu addinin da kake ba haka babanka yake ba to ko a lahira ba zan ba in dai ya tafi daban inda za ka da amma in dai ka san addinin da kake irin yanda babanka yake addini to Allah ya ce nayi alƙawarin zan hada ka da inda yake wallazina amanu wa tabatu zuriyatu bi iman alhaqa na bi zuriyatu ma Allah bin amali min shi amma ba yanda za a yi ka san babanka yayi imani da kaza yayi da kaza duka ce wannan kuskure ne shirka ne kuma ka zaci lahira za ku haku lafiya amin amin